Halin da ake ciki game da batun kama babban malamin addini Dr. Ishaq Muhammad Kindo a ƙasar Burkina Faso, wanda shugaban ƙasar Burkina Faso ya ba da umarni aka kama shi. Jiya mun kawo muku bidiyo mai ɗauke da jawabai game da dalilin kama shi, sai dai bayan na yi wannan bidiyo na samu kiraye-kiraye daga 'yan uwa daga ƙasashe daban-daban. Ina ta samun saƙonni da labarai kala daban-daban wanda insha Allahu zan hakaito muku. Sai dai kafin nan ga wata sabuwar sanarwa, wannan kai tsaye daga cibiyar Ahlus Sunna ta ƙasar Burkina Faso yake. Wannan tabbataccen saƙo ne, ba hikaya ba ce ko wani gidan jarida ya wallafa. Ga saƙon kamar haka daga Ouagadougou a yau 31 ga watan Mayu shekara ta 2026. Babban ofishin ƙungiyar Sunna ta Burkina Faso wato MSBF ya fitar da sanarwa yana kira ga mambobinsa da ɗaukacin matasa da su kasance masu natsuwa da haƙuri da biyayya ga doka. Bayan kama jagoran addini wato Dr. Muhammad Ishaq Kindo, wanda aka yi a ranar 26 ga watan Mayu shekara ta 2026. A cikin sanarwar shugaban ƙungiyar na ƙasa wato Umaru Zungarana, wadda ya sanya ma hannu, ƙungiyar ta bayyana cewa tana bibiyar yadda lamarin ke gudana sosai da sosai, kuma tun farkon wannan al'amari ta kasance tana bin hanyoyi da doka da oda ta halatta wajen neman a warware matsalar, wanda aka bayyana cewa a yanzu haka ana kan tattaunawa da hukumomi. A cewar sanarwar, ana ci gaba da tattaunawa tsakanin shugabannin ƙungiyar Sunna na ƙasar Burkina Faso da kuma hukumomin da abin ya shafa. Wato ƙungiyar ta ce manufar waɗannan tattaunawa ita ce a samu sakin Dr. Muhammad Ishaq Kindo da sauran mutanen da aka kama don bin doka da ƙa'idojin ƙasa. Har ila yau dai ƙungiyar ta jaddada cewa babu wani mutum ko wata ƙungiya da take da ikon yin magana a madadinta, sai dai ta hanyoyin hukumomi na ƙungiyarsu ta Ahlus Sunna ta ƙasa. Ta kuma nuna rashin amincewarta ga dukkan wani mataki da zai iya haddasa rikici ko rashin zaman lafiya a faɗin ƙasar Burkina Faso. Wannan shi ne kiran da ƙungiyar Ahlus Sunna ta ƙasar Burkina Faso ta yi game da halin da ake ciki da kuma matakai da wasu matasa suke ɗauka a matsayin nuna kishi ko adawa da gwamnatin ƙasar da ta yi na kama babban malamin addini Dr. Ishaq Muhammad Kindo, wanda har yanzu dai har ila yau yanzu yana hannun mahukunta. Ana ci gaba da gudanar da bincike, su kuma ɓangaren Ahlus Sunna na ci gaba da ƙoƙarin neman wasu hanyoyi da za a bi a kuɓutar da malamin da ma ilahirin mutanen da aka kama. Hallau dai game da batun menene dalilin da ya sa aka kama shi, abubuwa suna ci gaba da circulating. Wasu abubuwan kawai ban yi magana a kansu ba ne, amma ina ganin da akwai buƙatar na zo ne magana a kansu, domin wasu suna ganin cewa hujjoji da dalilan da muka kawo ba su ba ne, wanda kuma a hujjoji da dalilan da muka kawo akwai bidiyo da yake goyon bayan hakan ko kuma yake tabbatar da hakan. Cikin maganganun da na yi jiya akwai dokoki na 'yancin addini da aka ce ana so a ƙaddamar a ƙasar Burkina Faso, wanda wannan dokoki na 'yancin addini suna kira za su dakatar da gine-gine na wuraren ibadu a ofisoshin gwamnati da ma'aikatan hukumomi na gwamnati a ƙasar, wanda wannan dokoki ba a dai riga an ƙaddamar da su ba, amma ana ikirarin za a ƙaddamar da su, wanda aka bayyana cewa bayan samun labari game da waɗannan dokoki, wannan malami ya yi wannan tsokaci cewa kada a kuskura a fara yunƙurin ɗaukar irin wannan mataki, domin mataki ne wanda ya ci karo da dokar ƙasa ma ita kanta da kuma 'yancin addinin, wanda aka ji ya ce mutum na farko da ya fara yunƙurin hana ibada a cikin jama'a ko kuma gurin hukumomi na gwamnati shi ne Abu Jahal. Amma Abu Jahal ya mutu ya bar addinin Musulunci ya ci gaba da haɓaka. Wannan magana ta yawo a kafafen sada zumunta, an ta yi attaching ɗinta da bidiyon da Dr. Ishaq Muhammad Kindo yake wannan maganganu da yaren ƙasarsa na Burkina Faso, wasu kuma da Larabci da sauransu dai makamantan haka. Wannan kenan, wannan maganar ya yi ta ne a wannan lokacin, bai yi ta a wannan lokacin ba, wannan kuma wani abu ne na daban. Sai kuma batun cewa wai an kama shi ne saboda umarni da ya bada na bijirewa dokar gwamnati na yin ibada ko ina barkatai a kan tituna
na faɗin ƙasar Burkina Faso, wanda ya ce ai ba zai yi a hana al'umma yin ibada ba domin duka ƙasa ta Allah ce. Wannan ma wasu suna ganin wai shi ne dalilin da ya sa aka kama shi. Wasu kuma suna cewa wai musamman waɗanda suka kira ni daga wasu ƙasashe irin suna jin cewa kamar maybe ko suna jin yaren ƙasar ko kuma wasu mazauna ma ƙasar ne, suna ce min wai a'a maganar da ya yi ne game da batun sallar Idi da hukumomin ƙasar suke ikirarin cewa dole a bi ƙa'ida a bi sahu, a kuma rinƙa caje mutanen da suka zo wannan ibada domin gudun kada wani ɗan ta'adda ya zo da wani abu da zai iya cutar da al'umma, wanda Dr. Ishaq Muhammad Kindo wai ya ƙalubalanci wannan umarni ko ya kira da a bijire ma wannan umarni ya sa aka kama shi. Kun ga dai maganganu ne mabambanta, akwai ƙarin wasu ma, kawai na shallake su ne na kawo wanda ya fi kama da ƙalubale ne da doka za ta iya aiki a kan mutum, wanda wannan magana ta farko na fi ganin ta a matsayin sahihiyar magana, ko kuma ta iya yiwuwa waɗannan maganganun an yi su ɗaya bayan ɗaya. A yanzu ne aka ga lokaci ya yi ƙila da za a taka wa malamin birki bisa tsokaci ko tsoma baki da yake yi a kan harkokin da suka shafi addini. Wannan shi ne gaskiyar abin da na fahimta. Kun san mafi akasari ƙasar Burkina Faso ba ƙasa ba ce da take amfani da yaren Turanci ko wani yare da muke ji kai tsaye. Mafi akasari sukan yi amfani da yaren ƙasarsu ne ko kuma yaren Faransanci, amma akwai hanyoyi da muke bi gurin fassara duka waɗannan labarai daga yarukansu zuwa yaren da za mu iya saurara kamar Turanci ko Hausa, sannan mu zo muku sharhi a kai. Amma dai waɗannan su ne maganganu da suka fi shahara suka fi yawo a kafafen sada zumunta a dalilin kama shi ɗin. Sai dai su kansu waɗanda yanzu haka suke jagorantar tattaunawa da mahukuntan ƙasar, su ma sun ce har yanzu ba su tantance a cikin waɗannan maganganun da ake magana wanne ne asalin musabbabin dalilin da ya sa aka kama shi ɗin ba. Menene ake buƙatar a kiyaye ko kuma ya daina a cikin dalilan da ya sa aka kama shi? Su ma dai babu wani labari da suka wallafa game da haka. Amma na san insha Allahu abubuwa za su daidaita, sun ce abubuwa suna processing yadda ya kamata, suna tafiya cikin tsari. A ɓangaren Dr. Ishaq Muhammad Kindo, duka wasu labarai da aka bibiya game da shi, game da karantarwarsa, kun san akwai malamai fitinannu marasa son zaman lafiya, masu yin maganganu na tada hankalin al'umma, waɗanda ka iya kawowa a yi ma gwamnati bore ko dai a samu saɓani a cikin ƙasa, musamman a Najeriya. Mafi akasari ƙasashen Afirka babu irin wannan, saboda suna da dokoki sosai a ƙasashensu. Ba kowane malami ba ne kawai zai hau minbari ya more bakinsa ya faɗi abin da ya ga dama, ya tada tarzoma, ya ci mutuncin wanda ya ga dama, kawai ya yi abin da ya ga dama. Gaskiya ƙasashe da dama na Afirka ana kiyaye waɗannan dokoki, ba ma a yi kwata-kwata. Amma mu a ƙasarmu Najeriya mafi akasari za ka ga ba ma malami ba, ɗan iskan gari yana da ‘yanci kawai zai faɗi abin da ya ga dama, ya zazzagi wanda ya ga dama, ya ci mutuncin kowa ba tare da wani abu ma ya same shi ba. A fannin addini kuwa, ko zamanin jahiliya ina jin ba a yi sakarcin abin da ake a ƙasar Najeriya ba, ta yadda kawai yanzu za ka ga mutum ya zo ya bujiro da wata aƙida zai halaka al'umma kai tsaye, kai su lahira, ya raba su da Allah, ya raba su da annabi, kuma gwamnati ba za ta ɗauki mataki a kan shi ba. Misali, kalla aƙidar ƙala-ƙato. Kai yanzu ba ka buƙatar sai an zo an ce maka ‘yan ƙala-ƙato kafirai ne zallansu, ba su da hankali, ba ma su san me suke ba. Ku zo ku ce ga addinin da aka aiko ma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447 ko da 48 aka saukar da shi a garin Makka, aka saukar ma da Annabi Muhammad. Har yanzu a Makka ana nan ana sallah. A tarihi ba a taɓa cewa sallah ta canza ba daga yadda ake yin ta lokacin da manzon Allah ya bar mutane. Alwala ba ta canza ba daga yadda manzon Allah ya bar ta a yadda mutane ke ci gaba da yi. Addinin nan idan gado ake so a ƙasarsa ma aka saukar da addinin nan. Ka'aba tana can, kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana can. Sai kawai a samu wani bagidajen mutum a nan Afirka da aka haife shi bayan shekarar 1400 da ‘yan kai a Najeriya, wai ya zo ya kalli ilahirin mutanen da suke kewaye Ka'aba, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna aikin hajji, ya ce ranka ta kaf wannan ba haka ake addini ba. Shi yanzu shi ne zai koya mutane addini. Kaga wannan mas'ala ce da ba ma ta buƙatar a zo a yi karatu ko a buɗe littafi a ce nan daidai ne ko nan ba daidai ba ne. Ka san wanda ya ɗauko wannan hanya kawai tataccen ɗan iska ne mara mutunci, bai ma san me yake yi ba. Wannan halaka mutane yake so, ya kama shi kawai kamata a kai shi gidan yari a rufe shi inda ƙasar akwai doka. Wani irin addini ne wannan? Iskanci ne addini? Ga Ƙur'ani littafin Allah, ga manzo an aiko shi da wannan Ƙur'ani, ya karantar da mutane addini, ya koya musu addini aikace, gashi nan suna yi. Yanzu kawai ka bayyana a Najeriya a wani ƙauye a Katsina ka zo ka ce kaf addinin nan ƙarya ake, ba daidai ake yi ba.
aikin hajji ba haka ake yi ba, azumi ba haka ake yi ba, ba kwa wankan janaba, ba kwa sallar gawa, 'yan iska ne kawai suka zo suna neman su lalata addini. Kaga irin waɗannan magana ce ta a danƙe su a je a kai su gidan yari kawai a rufe su, amma ba wai addini suka zo su taimaka ko wani saɓani ake da su akan ɗan wasu ƙananan kurakurai ba, a'a. To idan irin waɗannan abubuwa malami yake yi, babu laifi ka goyi bayan gwamnati ta kama shi ta hukunta shi ko wani abu makamancin haka, amma asalin sahihin labari game da Dr. Ishaq Muhammad Kindo, an ce mutumin kirki ne, malami ne tsayayye mai kira ga zaman lafiya, mai kira a yi supporting ɗin gwamnati, a taimaki ƙasa, a zauna lafiya, a ƙalubalanci dukkan wani abu da yake sharri ne. Ba yi da wata matsala. An ce a tarihin ƙasar ba a taɓa samun shi da hannu a cikin ingiza matasa ko tunzura su a yi wani abu da ake kira crisis ba a cikin faɗin ƙasar Burkina Faso. Saboda haka wannan record ɗin nashi record ne mai kyau wanda ita kanta gwamnatin ƙasar ya kamata ta duba. A cikin bayanan da aka mun, har ma aka ce za a turo min bidiyo, ba a turo min bidiyo ba. Wai shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré ya ce bai da hannu a sawa a kama shi, mahukunta ne suka ga dacewar a kama shi suka kama shi, amma ba ma da izininsa ba ne wai ko ya ba da umarni a kama shi. Yadda fa wasu suka kira ni, ba wai wannan labari ba ne na jarida da na gani, don ni ban gan shi a wata jarida ba. Cikin mutanen da suka ga bidiyon da dai ne a jiya suka rinka kira na, kowa yana bani labari, yana nuna min cewa akwai abubuwa da dama da aka caccanza a kafafen sada zumunta, aka watsa su wanda ƙila mu mun ci karo da su mun yi sharhi a kai ko wani abu makamancin haka. To shi ma wannan labarin da ake hakaito min fa ban gan shi ɗin a zahiri ba, har ma an yi alƙawari za a tura min da bidiyon da wai Captain Ibrahim Traoré yake ba da haƙuri cewa za a ci gaba da bincike domin a gano gaskiya akan menene asalin abin da yake faruwa, in bai da laifi a sake shi. Shi ma wannan bidiyo dai labari ne aka ce za a tura min, ba a tura min ba, na saurara. Saboda haka hallau dai maganar da muka yi ba wata magana ba ce ta cin mutuncin shugaban ƙasar Burkina Faso, ba wata magana ba ce ta kushe shi ko yaƙar abin da yake kai, a'a, kwata-kwata sam ba yi da alaƙa da haka. Duk wanda ya saurare mu mun yi bayani ne filla-filla game da kira ga dukkan wani musulmi da ya samu madafun iko ya kiyaye amfani da ikon nan gurin ƙoƙarin taɓa addini. Idan baka ƙarfafa addini ba, kar ka kuskura ko da wasa ka yi amfani da iko gurin taɓa addini, domin za ka fuskanci fushin Allah. Har na kawo misali da abin da ya faru da shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda nan take duk wani musulmin kirki ya ji bai ƙaunar shi. Ni ma haka na ji a raina, ban san shi ko. Tun da na ji wai yana ƙoƙarin sanya wata doka ta hana mahukunta ko jami'an gwamnati ƙara aure, ya haramta musu, na ji na tsane shi, domin wannan ai doka ce ta Allah. Allah ne ya halatta wa mutane, ka zo kawai saboda ka ɗan samu mulkin wata ƙasa ka ce za ka haramta abin da Allah ya haramta. Ai dole musulmin kirki ya ji bai san ka, haka muka ji ba ma san shi, ba ma ƙaunar shi. Ni fa on my own kenan, ban da wani dalili na ƙinsa illa dan ya taɓa dokar Allah. Idan dokar ƙasarsa ce ni ba ni da hurumi, ni ba ɗan ƙasar Nijar ba ne, amma taɓa dokar Allah kawai na ji ban ƙaunarsa da ya fara wannan yunƙuri, wanda muka ce mun ma ji daɗi da Allah ya jarabce shi da wannan musiba, domin ya gane ashe mulki ne sa har yake tunanin bari ya canza dokar Allah ya sa tashi ta renin hankali, aka jarabce shi. Yanzu ya je ba wa wanda zai iya ba wa umarni da wannan dokar ta sa a gidan yaron da yake. Saboda haka wannan shi ne maganar da muka yi. Har ma na ƙara kawo misali da yadda su ashararai da maƙiya addinin Allah da zarar sun samu madafun iko, sai ka ga abin da suke kai suke ƙoƙarin ɗabbaƙawa. Idan kafiri ne sai ga kafircin yake ƙoƙarin ya ɗabbaƙa, ya mai da shi doka a ringa amfani da shi. Idan mara addini ne da ya yarda da auren jinsi ko abu makamancin haka, sai ka ga wannan abin yake so mai da shi doka a yi a ƙasarsa ma ya yaɗa shi a faɗin duniya. Sai muka ce to mu kanmu al'ummar musulmi ya kamata duk abin da za mu yi idan muka samu madafun iko mu ringa ƙarfafa addininmu, mu ringa sa addininmu a gaba, mu ringa taimakon addininmu, malaman mu ringa ƙarfafa su, dokokin da suke na addini ne mu ringa ƙarfafa a yi su, a ɗabbaƙa su, ba wai mu ringa ƙoƙarin taɓa su ko rushe su ba. Wannan shine illa iyaka. Amma muna ƙaunar waɗannan shugabanni jajirtattu, zaƙaƙurai, wanda suke yin abin da muke ji ina ma irinsu za mu samu a ƙasarmu, yaƙar waɗanda suke mulkin mallaka hallau suke kawo ta'addanci, su zo su kwashe ganimar arzikin ƙasashen mutane. Yanzu ku duba, mu nan 'yan Najeriya ne, shekara 20 kenan wata ƙungiya ana kiranta ƙungiyar Baboko, ga ta nan a arewacin Najeriya a Maiduguri suna ta hallaka mutane, har yau an kasa kawo ƙarshensu. Su nawa ne? Kai ka san wannan sakaci ne na mahukunta. Yanzu ga masu garkuwa da mutane an ƙara samun su, su ma shekara 17 kenan, su kama maman wannan, su kama baban wannan, su kama matar wancan, su kama 'yar wancan, su duk abin da suke so, su karɓa miliyoyin kuɗaɗe, an kasa kawo ƙarshensu. Mahukuntan kawai suna amfani da jami'an tsaro ne gurin kama abokan hamayyarsu a siyasa,
ko wani mutum da ya taɓa mutuncin gwamnati ko wani abu makamancin haka. Amma ɗan ta'adda sai ya shafe shekaru yana cin karensa babu babbaka, babu abin da ya same shi. Ku duba abin da ya faru a Mali, 'yan ta'adda 12,000 aka yi haya su zo su tarwatsa ƙasar, wani irin sakamako suka fuskanta? Ai sun ga yadda ake yaƙi da ta'addanci, domin sun ga mummunan uƙubar da ba su taɓa fuskanta ba. Da sauran ƙasashen Afirka haka suke yi, da ba ɗan iskan da zai ƙara ɗaukan makami a matsayin ɗan ta'adda. Muka ce Afirka fa lokaci yayi da ya kamata a ce babu maganar wani AES ko ECOWAS, baƙaƙen fata ne mu ne muke cikin fatara da talauci a duniya, kuma mu muka fi kowa albarkatu a ƙarƙashin ƙasa. Kai a lalace ba za mu iya ma kanmu komai ba ma, kawai a ce mu samar da tsaro. A samu haɗin gwiwa na ƙasashen nan kamar yadda AES ɗin nan suka yi su 3, duk ƙasar da wani ɗan ta'adda ya faɗa cikinta sojojin wata ƙasar su shigo a taimaka a murƙushe shi. Kuna ganin za a ci gaba da ta'addanci a arewacin Afirka? Ba za a ƙara yi ba. Ba wata ƙasa da za a samu ɗan ta'adda. Ku duba yadda Chad suke ma 'yan ta'adda, sai sun nakasa su a ƙasarsu sun biyo su har cikin ƙasar da suka tsallaka sun hallaka su. To yanzu irin wannan akwai haɗin gwiwa da fahimtar juna tsakanin ƙasashen nan, akwai link. Ai babu yadda za a 'yan ta'adda su ringa yin nasara. A ce dukkan wata matsala ta Afirka ta shafi ƙasashen Afirka gaba ɗaya ne. In wata cuta ce a je a taimaka musu a yaƙi cutar da magunguna kala-kala. In wani karyewar tattalin arziki ne a taimaki ƙasar. In ta'addanci ne ya faɗa ma ƙasar, a yi haɗakar sojoji a je a taimaki ƙasar. Wannan shi ne fa abin da zai taimaki al'ummar Afirka. Har aka yi misali ma a ƙarshe da su kuɗin bai ɗaya da za a ringa amfani da shi gaba ɗaya a ƙasashen Afirka za a iya kashe shi, kamar yadda ake amfani da euro da dai sauran abubuwa makamancin haka mai koyi da su. Amma duka ba abubuwan da muke yi ba kenan, abubuwa muke wanda kullum raba kai suke yi. Ko yanzu an kai a Afirka wasu ƙasashe sun dunƙule sun ware. In kai baka supporting ɗin ƙungiyar AES, ɗan ƙungiyar AES yana ganin wanda yake supporting ɗin ƙungiyar ECOWAS maƙiyin shi ne. Haka fa aka kai matakin rayuwa yanzu a Afirka, duka baƙaƙen fata a jinsi ɗaya 'yan yanki ɗaya, zalunci iri ɗaya duka ake mana, kuma duka daga turawan mulkin mallaka, kuma su suke so su raba kanmu mu koma muna yaƙar junanmu. To yanzu matakin gaba ba fata nake ba, idan aka ci gaba da irin wannan wallahi sai an kai matakin ɓangaren da suke supporting ɗin AES su yi amin ɗinsu da makamai, ɓangaren da suke supporting ɗin ECOWAS su yi amin ɗinsu da makamai, a ci gaba da yaƙi a Afirka muna kashe kanmu. Ba ƙaramin aiki ba ne. In wani yana ganin hakan ba zai yi ba, ya ake a cikin ƙasa ake raba ƙasar, wani ya ce shi ɗan ɓangare kaza ne a ringa kashe juna. Yanzu a Mali me ya faru? Ƙungiyar Azawad ba ƙasa take so a bata ba? Kun ga ai 'yan ƙasa ne aka samu turawan suka yi amfani da su suka ba su makamai suka suna kashe 'yan uwansu. Ba irin haka bane balantana da wanda yake tunanin wai ba za a iya ma Afirka haka ba. Shi yafi komai sauƙi. Su kansu turawan irin haka ne kike nema ya faru da su. Ƙungiyar NATO da Rasha. Ba abin mamaki bane, mu dama kwata-kwata ba wani hankali gare mu ko dogon tunani ba. Abin da zai haddasa yaƙi a yankin nan ɗan ƙaramin dalili ne. Yanzu ma ana iya tara matasa kawai a rinka ba su 10,000, 15,000 a ba su makamai su zo su rinka kashe mutane ba su ba su gani ba. Ba wani abu bane wannan. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasashen mu lafiya. Duk wata wuta da aka san za a iya kunna ta hanyar amfani da addini ko ƙabilanci, wallahi ya kamata shugabannin su kiyaye ta, domin Allah ya tseratar da mu gabaki ɗaya. Irin haka ne daga irin kama irin wannan malami sai ka ga rebels sun zo an fara wani abu na tawaye na addini, ƙila yana da mugun mabiya abu ya zo rikita ƙasa, abun ba ma fata irin haka ta faru, wanda shi yasa muke kira da irin waɗannan matakai, ko da a ce ya yi wani abu ne na kuskure, to in dai ba yana ɗaya daga cikin masu tada ƙayar baya ba ne, a wasu hanyoyi da za a warware lamarin cikin lumana, domin Afirka ta zauna lafiya, ƙasashen mu su zauna lafiya. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya gabaki ɗaya, ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. A nan zan dakata, wassalamu alaikum warahmatullahi.